Jama'a, addu'a da nasiha wallahi su suke gyara halayen ɗan adam. Mu kalla mu ga wannan bawan Allah har wa yau na zo muku da bidiyonsa na biyu. Gashi nan ya zo ya samu wasu 'yan daba, tataccen 'yan daba. Kalli idanun wannan, kalli yanayin wannan. Wannan ya huda hancinsa, wannan ya huda kunne, duk inda suke kai 'yan daba sun kai. Amma jiyan da ya jawo su hannu biyu yana yi musu wa'azi, yana nuna musu abin da suke bai kamata ba. Suna sauraren shi, suna jiyan da suka yi da na sani, suna kuka irin yanayin da suka samu kansu. Wani yana shiga yanayi na dabanci ko na shaye-shaye saboda baya da mai ja masa kunne ko kuma mai masa fada ko mai lurar da shi. Kalle da ya so tufafi ya basu, aka zo aka yi sallah. Kalli gashi nan, kalla ka ga gashi nan suna sallah. Allah ya shiryar da su ta sanadiyansa. Jama'a, irin wannan ya kamata mu dinga yi, ba wai don mutum ya fara sata ko ya fara shaye-shaye ko ba ya jin magana ko ya fara dabanci mu je muna zagin shi, muna tsine mishi, muna maiwaye da sauransu. Addu'a ya kamata mu dinga wa 'yan uwanmu da suka samu rayukansu irin wannan yanayi, cikin irin wannan yanayin. Addu'a da kuma lurar da su, ba wai mu je muna cewa wani ya lalace ba ko wani kaza ko wani kaza. Wallahi jama'a, al'umma suna gyaruwa ne idan ana yi musu nasiha tare da addu'a. Amma al'umma suna ƙara lalacewa ne a duk lokacin da muka je muna ta tsine musu, muna ta zagin su, muna ta Allah wade da su. Ubangiji ta Allah ka ƙara shirya da mu.